Jama'a Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a wannan tasha. Idan wannan shine karanka na farko a wannan tasha, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A har kullum za ku kasance da ni Ruki Emotion a wannan littafi. Alhamdulillah, amaryar tashi ma mai kyau, Allah ya ba su zaman lafiya. Amin. Baba ya amsa da sannan ya ce ni ma din sai jibi zan tafi ɗaurin auren 11 ne by 9 zan bi flight. Sai mu dawo a rana. Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya, su kuma Allah ya ba su zaman lafiya. Tare suka amsa da amin. A hankali ta sake cewa uncle bayan ta miƙa mishi cup ɗin juice ɗin ya kurɓa kaɗan sannan ya juyo bayan ya ajiye cup ɗin ya ce Maryam ya aka yi ne. A hankali ta ɗago ta dube shi kamar ba ta son magana. Ta ce uncle dama karatun Batul ne. Kwanaki da suka yi graduation ta ce min in yi magana da kai akan karatunta, wai in baka haƙuri ka bar ta fita waje. Dama kun yi magana ne da ita ka ce baka son zuwa nata waje? Cewa ya Allah sarki mama na mun yi maganan da ita na ce mata ta yi haƙuri da wajen nan ta zaɓi duk inda take so a nan Najeriya zan kai ta. To uncle me zai hana a kai ta ne tunda mun san Batul mun san hankalinta. I'm sure za ta kula da kanta mutuncinta ba za mu samu matsala ba insha Allah. Glass ɗin da ke idan shashe ya dubi anti sannan ya ce Maryam na fi kowa son ganin na ba wa Batul abin da take so a duniyar nan amma ba zai yiwu ba. Wannan zuwan da muka yi Maiduguri sallah ya ce ta yi min ya ce min ta yi in dai Batul za ta fita waje gara fito sai dai da miji. Ni kuma ban shirya yi wa Batul aure ba, ta yi karama da yin aure shi yasa na ce gara in nemo mata makaranta a nan gida tunda ita yayin cewa ma ta yi ko a gidan ne sai an mata aure. To yanzu bakinta nake son rufewa in bar Batul a gida ta yi karatunta don ta dage sai an yi mata aure. Kallo kawai an ke bin shi da shi cewa ta yi aure kuma uncle nawa Batul din take da za a fara mata zancen aure ko 17 fa bata cika ba. Uncle yaushe za a fara sata a lissafin aure? Ta yi zamanta a gida ta yi karatun ta zan ba ta haƙuri ta yi a gida in ya so sai ta je da MSc ɗinta ne a waje. Bai dan zan yadda da aurenta. Sai da ta gama baba ya ce Allah ya tabbatar mana da alheri ya zaɓa mata abin da ya fi alheri. Ta amsa da amin. Miƙewa ta yi ta ɗauke cup ɗin da baba ya sha juice ɗin shi ta kai ƙasa ta dawo sama ta kashe musu wuta suka kwanta tunanin maganar da suka gama yi da baba ta riƙa yi. Addu'a ta yi daga ƙarshe ta shafa ta kwanta ta bar wa Allah komai. A ƙofar gidan Sa'ad da ya tsayar da motan ba tare da ya shiga ba, envelopes guda biyu ya manya ya miƙo mata. Sai da ta karɓa sannan ya ce mata wannan tickets ne na masu zuwa ɗaurin auren mun riga mun yi plan ɗin bai isa gobe before 1 ki sanar da ni dan 3 za mu tafi ki faɗa wa wasu mam an gama reading komai har na saukan baki kuma a ranar za mu juyo bayan an ɗaura aure. Daɗi ta ji sosai burinta na auren Aliyu Ahmad Kari ya kusa cika. Bata taɓa jin tana son mutum kamar shi ba. Tsayawa sai tana kallon shi kamar a mafarki. Hure mata fuska yayi ya ɗago mata gira yana tambayan ta ya aka yi rungume shi kawai sai ta shige jikin shi. Gaba ɗaya bayanta ya ɗan bubbuga sannan ya janye ta. Hannunta ya riƙe yana kallon lallen da ke hannunta yayi kyau ya ce mata da murmushi ta ce mishi thank you baby. Tun ɗazu nake jira ka ce na yi kyau amma baka faɗa min ba. Kallon ta yi gaba ɗayanta ta yi kyau da gasken dan bai ma lura ba. Ɗazu gefen fuskanta ya shafa sannan ya ce ai ke mai kyau ce. Wani daɗi ne ya kama ta tarsa me za ta ce mashi ce mata yi ni zan wuce gida yanzu ku yi mana addu'a za mu wuce gobe mu dawo Saturday so sai mun dawo kenan. Kamar kar ya tafi ta riƙa ji har wani ɗan hawaye da ya tara a idan ta buɗe ƙofar ta fita sai da ta shiga kamin ya ja motarsa ya yi gaba kamar ba su suka yi faɗa ba. Ɗazu 12 saura ya isa gida hayaniya ke ta ko ina kamar dare bai yi ba ko ina kunne yake da haske. Ɗakin shi je bi da wata hanya da za ta sada shi da ɗakin amma saboda yawan jama'ar da ke gidan. Tura ƙofar ya yi tare da sallama ya shiga tana zaune da wasu manyan kwalaye a gabanta. Sadiq na daga gefenta tana mishi bayanin wani abu. Waje ya samu daga kusa da ita ya zauna kamar zai shiga mata jiki. Juyawa ta dube shi ta ce abu kai ne da daren nan? Kai ya gyaɗa a tare da cewa ni ne amma na zo ne mu yi sallama tun yanzu don gobe ba lallai mu samu time ba. Sadiq ne ya sake wani murmushi mai haɗe da dariya ya ce yayan ma ango daga gobe kuma ka
ka zama mijin Hauwa. Murmushi ya tare da girgiza kai ya ce wa Sadiq, you will never change. Jujjuyawa ya duba ɗakin. Can ya juya ya duba Amma ya ce mata, Amma ina Farida ne? Ce mashi ce ai Farida tun da rana ta gudu gidan su Batul. Mita take ta yi min wai ana ɓata mata ɗaki da talat ɗinta ba za ta zauna ba, shine ta tafi wajen Batul. Sunan Batul ne da Amma ta ambata ya sa shi tuna ta kaɗan. Kaɗa kan shi ya ce, Farida, Abu ai da faɗawa Abu cewa zai yi ta zo ɗakin shi. Sadiq ya ce, Riri akwai Kels. Abu Trap ne ya sake matsowa kusa da Amma. Hannunta ya riƙe ya ce, Amma gobe za mu tafi Maiduguri ɗaurin aure. A yi mana addu'a Allah ya kamu ya dawo da mu lafiya. Kallon shi ta yi na 'yan daƙiƙu sannan ta shafa kanshi ta ce, Allah ya maka albarka Abu. Allah ya tabbatar muku da alherin rayuwanku ya ba ku zaman lafiya. Azurta ku da zuri'a ɗayi ba babana, you are taking a great step a rayuwanka. Amana za su baka ita, ka riƙe ta da tsakani da Allah. In ta yi laifi ka nuna mata ta yi ba daidai ba, in ya yi girma ka hukunta ta daidai da laifin da ta yi. Ka zama mai yi mata adalci a koda yaushe. Hankalin mace ba irin naku bane. Ka yi haƙuri da duk abin da za ku fuskanta. Allah ya yi muku albarka. Jiya duniyar ta yi mishi wani iri kamar an ɗaura mashi wani abu mai nauyi. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, insha Allah Amma Allah ya ƙara muku nisan kwana. Shafa kanshi ta sake yi ta ce, amin babana. Sadiq da ke zaune a gefe ne ya ciro hankacif daga aljihun shi yana goge hawayen ƙarya ya ce, wannan emotional moments ɗin naku kan melt a mountain, har kuka za ku sana. Amma ce ta ce, saura kai ma ai kana hanya. Dariya ya yi tare da nuna kanshi da yatsan shi ce, amma ai ni yaro ne tukunna, mu bar wa manya su gama tukunna. Ya ƙarashe magana yana murmushi. Ce musu ta yi, in kun je gobe ya Mira ta sa a shirya komai da za ku bukata a shewuri na abinci, accommodation da ma kun gama shiryawa. Ai ko kai suka gyaɗa mata kai a tare. Suka amsa da ta ce to shikenan, Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Allah ya taimaka ku tashi ku je ku kwanta, yanzu dare yayi kuma kuna da abun yi. Miƙewa suka yi dukansu biyu suka rungume su tare da sumbatar goshinta sannan suka yi mata sallama suka fita. Washe gari 4 jirgin su ya isa Maiduguri. Motoci ne masu yawa suka zo taron su. Samari ne gaba ɗaya a airport ɗin, sai da Abu Trap masa Sadiq da Abba suka tabbatar kowa ya isa masaukinsa sannan suka bar airport ɗin. Su ma gida ya je ya tarar da Abu zaune tare da mutane a falon gidansu. Gaishe su ya zo kusa da Abu suka yi magana. Ya haura sama wanka ya canza kaya ya fito, sake zuwa ya suka yi magana da Abu sannan ya fita daga falon. Mai gadi ya kira ya ce mashi ya dan goge mishi mota zai fita da shi yanzu. Ya mika mishi ki, zama yayi karkashin wani bishiya ya danna wayan shi har aka gama wankin aka dawo mishi da ki. Mikewa ya karba sannan ya isa inda motar take. Budewa ya shiga miro ya seta zai juya kenan idan shi hango mishi wani abu. Hannu ya mika daga baya ya dauko abin da ya gani. Tsayawa ya kafa wa dan kwalin da ke hannun shi ido kamar mai karanta wani abu. Ranar da ya fara ganin Batul ya tuna ya ganta a masallaci, sai kuma da Amma ta ce mai da Batul gidan. Ran shi ne ya ɓaci kamar rana aka yi abu. Kofa ya bude zai da dan kwalin komai ya tuna kuma sai ya fasa ya mayar cikin safe kif din motar. Tadawa ya fita daga gidan. Guest ɗin ya je buɗe mishi ƙofa aka yi ya shiga inda aka sauki abokan shi. Ya je yana shiga ya ga kowannensu har sun canza kaya, wasu na sallah wasu na cin abinci. Alwala shi ma ya shiga ya jagoranci waɗanda ba su yi ba sallah. Abinci ya ɗebo bayan sun idar da sallah dan bai ci komai ba tun safe. Yana cin abinci suna hira da abokanan shi har ya gama suna ta hira. Miƙa Batul ta yi daga kan gado gaba ɗayanta. Miƙa Batul ta yi daga kan gadonta, gaba ɗaya jikinta baya mata daɗi. Tashi ta je ta yi wanka ta dawo. Agogo ta duba ta ga ƙarfe 1 rana. Hannu ta sa ta tada Farida, ki tashi rana ta yi da ƙyar ta samu ta tada Farida. Tashi ce ta zauna a kan gado ta ce, Batul ni fa ban koma na kwanta ba tun asuba sai 11 shine kika tada ni. Batul bata ce mata komai ba ta tashi ta ja tsaki. Kayanta doguwar rigar atamfa ta saka fita ta yi daga ɗakin ta tarar da anti a falon sama. Kai da anti ta yi sannan ta zauna kusa da ita ta jawo remote tana canza channel. Anti ce ta tambaye ta, Farida fa ya aka yi kika fito kika barta? Cewa ta yi wanka take yi na fito na barta. Tunowa ta yi da mafarkin da ta yi jiya. Juyawa ta duba anti ce mata, anti jiya da safe da ina bacci na yi mafarki wai ina kwance a wani falo babba a kan gado. Akwai rami a falon, wata farar mata ni ban ga fas ɗinta ba ta zo tana tura gadon cikin ramin. Wai sai ga wani mutum ya zo yana tura gadon. Shi ne fa da mutumin ya tura ni na bar kusa da ramin
shi sai ya faɗa ciki, amma ya samu ya riƙe wani ƙarfe daga ciki yana miƙo min hannun shi in fito da shi, kuma har sunana ya sani. Da farko Batul yake ta cewa, daga baya ne ya fara cewa Fatima. Shine na sauko daga gadon na riƙe mashi hannu ya fito da ni. Bayan ya fito ina ta so ya sake ni ya ƙi, sai kuma ya ga matar da sake yiwa kanmu. Shine lokacin na tashi, sai da anti ta gama sauraron da sannan ta ce mata, baki yi addu'a bane kamin ki kwanta? Ta tambaye ta. Na yi addu'a da zan kwanta. Na tashi ma jikina yana taɓar duk jikina gumi, sai da na yi wanka na yi nafila tukunna na ɗan ji dama, kuma da na tashi da safen zan faɗa miki naga kun fita. Allah ya rufe asiri, kina yawaita addu'a kullum ba sai kin kusa kwanciya ba, kuma next time in kin yi mummunan mafarki kar kina faɗa, kin je? To ta amsa. Da Farida ta ce ta ƙaraso falon wajen da Abid ke kwance yana wasa, ta ƙarasa zama ta ɗauko shi tare da gaida anti. An samu tattai sannan ta tashi ta tafi. Washe gari Asabar ranar ɗaurin aure, tun da ya je ɗakin da ya sauka na hotel ɗin bai kwanta ba. Salloli da addu'o'i ya yi sosai da Allah ya tabbatar musu da duk alherin da ke cikin auren nan, ya kawar musu da sharrin da ke ciki, kuma sannan yi wa iyayensa addu'a. Tashi ya shiga toilet bayan ya gama wanka ya fito ya je ɗakin sauran abokan nashi suka yi, ya tada su je masallaci su yi sallan asuba. Duk ɗakunan da ya san abokan shi da mutanen da suka zo ɗaurin aure sun sauka, sai da ya bi ya tada su. Wasu ya same su idan su biyu, wasu kuma suna bacci. Sai da ya gama ya wuce masallaci, bai shigo ba sai 8 yana shigowa ya ƙara watsa ruwa. Masani ya shigo bayan ya fito daga wanka sanye da batra fari, ko sallama bai fara ango ka sha kamshi. Murmushi Abu Shafar ya ce, na san zan yi aure someday or other day, amma ban yi tunanin zai zo da wuri haka ba. Kamar ba ni zan yi aure ba nake ji. Gefen shaidawa ya zauna ya dafa mashi kafaɗa ya ce, there is time for everything bro, Allah ya sanya muku alkhairi. Sannan ya miƙe ya fice daga ɗakin. Closet ɗin ɗakin Abu Trap ya buɗe, kaya ne a jere iri-iri, sai da ya saka under manta ɗin shi, sannan ya ɗauko wata farar shadda ɗinkin dogon kaftan ne na zamani, ya yi kyau. Sayawa ya tare da ɗauko hula fari da blue da couplings ɗin kayan. Agogon ya makala. Bayan ya saka hulan a cikin closet ya ciro turarukan shi masu ƙanshi ya fesa, sai da ya gama tukunna ya ɗauko bakin takalmi daga ƙasan closet ɗin ya saka. Ɗauki wayan. Salamu alaikum Abu. Inda wato Abu ne ya amsa da Clawa. Alhamdulillah, kun tashi lafiya? Alhamdulillah Abu, dama ina so ne in faɗa maka ku shirya da wuri kai da abokanka, don 10 saura yanzu ku yi hanzari ku zo kar a ɓata lokaci. A natse ya amsa, sannan suka katse wayan. Amma ya kira bayan sun gaisa ta yi mishi addu'a. Su masa ne suka shigo su da yawa, kowa ya sha gayu. Su masa har da saka babbar riga kamar shine ango. Tun daga hotel ne photographers suka fara covering na gida, can ma suna yi. Fitowa suka nufi inda motocinsu suka shishige. Motoci ne manyan gaske, su Benz, Range Rover, kawai suka yi har wajen ɗaurin auren. Tun daga waje yake gaisawa da mutane har suka isa filin da ke wajen gidansu Ajida. Karfe 11 limamin ya yi announcement ɗaurin auren Aliyu da Ajida akan sadakin sisin gwal 30. Kirin Ajida ne ya fara shigowa wayan shi. Kin daga waye da farko don ya rasa gane haushinta yake ji ko akasin haka. An sa waye daga ƙarshe tare da yi mata sallama can ƙasa. Salamu alaiki zaujaci. Wani irin murna take ji kamar ta ganta a gaban shi. Ta saki wani murmushi cikin muryar ta mai daɗin sauraro ta ce, baby an ɗaura, I'm officially yours now. Murmushi kawai ya yi haɗe da girgiza kai. Yana mamakin Ajida ko kaɗan ba ta jin nauyin shi ko kunya. Cikin sanyin murya ya ce, insha Allah forever. Ta sake magana kenan wasu mutane suka zo yi mashi murna. Ce mata, hold on wife, za mu yi magana an jima, I'm busy over here. Da murnar sunayen da ya kira ta yau ta katse wayan. Daman mam ta faɗa mata in ya aure ta sai ya so ta fiye da komai. Kashinan tun yau ta fara gani. Gaisawa ya yi da mutanen da ke gaban shi. Jama'a sai karuwa suke yi suna mishi murna tare da yi mishi fatan alheri a rayuwar auren shi. Walima suka wuce daga wajen ɗaurin auren a State Hotel. Ƙarfe 1 suka gama walimar su suka wuce airport. Daga nan airport suka yi azahar. Gaba ɗayan 1:45 suka yi barin plane. Ƙarfe 3 daidai suka yi landing a Nnamdi Azikiwe International Airport da ke Abuja. Ba su isa gida ba sai 5 saura a gajiye shiga bayan an gama kai mutane masaukin su. Bayan sun fitar sun gama cin abinci wajen ƙarfe 3, anti ce ta ce su shirya su je gidan, amma ita ba za ta samu zuwa ba. In sun je gaishe da sai sun haɗu da Adina don gudun magana. Batul ko a tamfin saka a baya ma ba ta yi ba. Wani blouse da skirt na atamfa ta saka, ta samu ƙaramin farin pal pendant ɗinta da masu kyau
su ma ta saka ta ɗauki ƙaramin mayafi ta yana a kanta addu'a take a gama bikin nan ko za ta huta da yawon nan ita kam. Bayan liman suka sa ya kai su karfe 4 suka isa gidan a cike yake da mutane kowa na ta hidima gaishe su suka rika yi har suka isa ɗakin amma ba su same ta ba a ɗakin Farida suka je da sauri Farida ta janyo kofar dan kamar ba ɗakin ta ba sai ɗan Abu ta jawo hannun Batul suka yi tana ta Batul ni zan yi aure ba za a zauna a gida ba dubi fa gidan kamar ba shi ba kuma fa masu aiki na ta gyara amma kamar ba sa yi dama haka taro yake sai an kwana biyu za ta ga gidan ya koma daidai suna isa sai ɗan Abu Farida ta murda kofar ta shiga amma ita da anti Amna suna zaune a ɗakin baƙi na site ɗin Abu tana yi mata bayanin wani abu ga robobi na manya-manya a gaban su cike da kaji da snacks karasawa suka yi daga ciki Farida ta fara gaida amma da anti Amna sai Batul bayan ta amsa gaisuwar ne ta ce wa Batul Bitti sai yau na ganki tunda aka fara bikin nan lafiya ba kya zuwa da sun koyar sannan ta ce mata amma ina zuwa shekaran jiya ma na je wushe to yayi madalla Stella ma ya kawo kayan kundi na sa a ɗinka muku sai ku yi shiri an jima ku je kun ji to kawai Batul ta ce amma ba wai don ta saka zuwan a ranta ba suna zaune su amma suna mata bayanin yadda za a kai kayan nan gidan amarya miƙewa Farida ta fita shigowa ta da wata yarinya ɗauke da plates a hannayensu na abinci ajiyewa ta zauna yarinyar kuma ta fita cewa Batul ta taso su ci abinci miƙewa Batul ta zo kusa da ita ta zauna dan kwalin da ke kanta ta cire ta ajiye daga gefen gadon sannan suka fara cin abincin sallama aka yi a kofa Sadiq ne ya shigo ɗakin sai da ya gaida amma da anti Amna sannan ya zauna amma ta dube shi ce kun dawo Sadiq ya hanya an yi lafiya babu matsala dai ko kai ya girgiza tare da cewa alhamdulillah amma kun yi kokari mutane kamar turo su aka yi a wajen ɗaurin auren nan komai ya tafi lafiya cewa ta yi alhamdulillah dama haka nake son ji Allah ya sanya alheri Allah ya ba su zaman lafiya dukkan su suka amsa da amin Farida ce ta ce ya Sadiq shikenan yanzu ya Abu zai bar zama a gidanmu shikenan daga shi sai kai gidanmu zai zama daga Abu sai amma sai ni zan yi abin da nake so dariya ma ta bashi ya ce mata zama gadin gidan zaki yi ashe ai ni ma sai kin riga na barin gidan nan waye ma zai barki ki zauna next year ke ma by now mun je Maiduguri har mun dawo ɓata rai ta tare da zumburo baki ta ce amma kin ga ya Sadiq ko kamar ba ita ta fara hiran ba Sadiq ka daina damun ta tana cin abinci dariya ya miƙe ya ce amma bari in je in dawo ta ce okay sai ka dawo Batul ji ta yi sun barke ta ina ma sana da yaya ita ma amma irin Sadiq ba irin ya Abu ba da shi ba ma a ganin dariyan shi Sadiq na fita ya hanyar su ya haɗu da ango sai da shi ya ce Abu ya shigo gida ne na ganka a side ɗin shi ce mishi an mana ciki daga wajen ta rake ce okay let me get to her kofan falon Abu ya buɗe yana saka kafa Batul da ke ciki ta ci gaba ɗaya ta zama restless bugun zuciyarta ya fara a hankali ta rika tuna abincin da ke bakinta kofar ɗakin da suke ya tura ya shigo cak komai ya tsaya Batul don bata yi expecting ɗin shi ba at this time ƙarshen turaren shi ya cika ko ina ɗakin da sallama ya karaso ɗakin yana ƙare ma mutanen ciki kallo sannan ya zauna a gefen gado gaishe da amma da ke tabinsa da kallo ya ta amsa tana masa sannu da zuwa sannan ya gaida anti Amna da ta dage sai tsokanar shi take Farida ce ta gaishe shi ba tare da ta kalle sa ba yabo ba fallasa ya amsa mata sau ɗaya ya kalli inda Batul take ya ɗauke kanshi ita dai bata ce mashi komai ba gashi nan dab da ita ya zauna zama hannunta ta daga plates ɗin ta ce wa Farida ta ƙoshi Abu Trap na kallon amma ya ce amma ina son abinci ban yi breakfast ba yau throughout bare in ci lunch ga yamma ta yi anta Amna ce ta ce wannan duk dokin zama angon ne ya hana ka cin abinci tana dariya ta yi maganar bai ce mata komai ba sai murmushin da ya dan ya saba da tsokanar anti Amna shi bai taba hada uwa da anti din shi mai tsokana kamar ita ba amma ce ta dubi inda su Farida ke cin abinci ta lura da Batul ba ta cin abinci tambayar ta yi bitti ya aka yi ne ba kya cin abincin murmushi Batul take kira ta ce na ƙoshi amma ce mata ta yi bitti ɗaukowa Abu abincin shi a falo yana nan na shirya akan tray zaki gani a sanye ta miƙe tare da cewa inda ta ajiye ɗan kwalinta ta duba za ta ɗauka ta ga a kai ya zauna ba ta ce mishi komai ba
ta yi hanyar falo. Binta ya yi da kallo har ta ɓace sannan ya ɗauke idon shi tare da taɓa baki. A ran shi ya ce ba ta son rufe kanta don ya sha ganin gashinta on several occasions. Miƙewa Amma da Aunty Amma suka fita don sun gama abin da za su yi. Turowa kawai za su yi a ɗauki kai. Inda Farida take zaune ya duba ya ga tana ta faman dambe da ƙashi. Ɗauki kan shi daga kallon tare da jin tsaki. Can ya sake duban ta ganin bata ma san yana yi ba sai fama da ƙashi take. Bayan ya ga naman mai yawa a plate ɗin ya sa ya zubga mata harara ya ce ke in ba za ki ci abinci ba nan tashi ki fita. Kin zauna gida ta kokowa da ƙashi ko ina za ki kai na cikin plate ɗin. Zumburo baki ta yi tare da ginkimin plate ɗin abinci da ta yi waje. Aranta tana faɗin o masifaffe mutum ran auren shi ma sai ya yi masifa ko ina ruwan shi da ƙashin da nake ci oho. Ta fice abinta ya bi ta da harara. Bayan few minutes Batul ta shiga ɗakin kinkime da babban tray. Sara kaɗan da saki tray ɗin don wani irin faɗuwa gabanta ya ganin shi kaɗai ne. Ɗakin kan shi ya ɗago ya ganta tsaye ɗauke kai ya ci gaba da abin da yake yi a wayarsa. Karan ta fara gajiya da tsayuwar ne ya sa ta ƙarasawa jiki a sanye ta shigo a gaban shi ta sunkuya ta ajiye tray ɗin. Shi kuma gashin kanta da ta yi fakin ɗin a Missy Ban yake kallo. Yadda suka yi calls wasu na lilo ya zuba wa ido. Ɗagowa sai tana tsungumen daga tsungunnan da ta miƙe tsayawa ta yi a kan shi tana so ta ce yana zaune a kan ɗan kwalinta za ta ɗauka amma ta kasa buɗe baki. Mun ce da kallo ya cewa zai zuba min abincin kin wani ajiye kin nemo je kin tsaya kina kallo na kan mun san tsinki bai baki cewar ba dungure min abincin zaki miƙe ba. Mata bata kula shi ba sai wani haɗa rai da ta yi ta tsugunna ta ɗauki plate da sabon spoon kanta a ƙasa ta ce mishi me zan zuba maka ba tare da ya kalle ta ba a takaice ce anything gima ta zuba mishi a plate ɗin daga gefe ta saka mishi scrambled potato mai cheese sai kuma a wani salsa. Kallonta kawai yake har ta ɗago kai tana kallonsa ta ce ya isa bai bi ta kanta ba sai sunkuyawa da ya ɗauki abincin ya fara ci a hankali. Ɗagowa ya yi da kanshi ya ganta tsaye tana gazan yatsunta kamar za ta yi magana. Kallonta shi ma ya tsaya sai dai fuskarsa a ɗaure sun da kanta ta da sauri shukan bai fasa kallonta ba sai a nan ya kuma lura da yarintarta. Ƙarama ce sosai ya faɗa a ran shi a fili kuma cikin dakewar murya ya ce mata get me a bottle of water. Ba su ta je ta ɗauko mishi ya wuce da kallo har ta buɗe fridge ta ɗauko da kallo. Yau ma lokacin yayi mana halin nasa. Sai gobe idan Allah ya kai mu don jin ci gaban wannan littafi sai mun sake haɗuwa.